gaskiya ina ɗaya daga cikin masu kallon wannan fim din saboda ya ɗau hankali na sosai. An zo min da salon da nake so na ringa ganin irin fina-finan Hausa suna zuwa da shi. Na jan hankali, wato an rike ɗan kallo. Wannan fim din ko ba iya wata 6 ya tsaya ba, daga nan zuwa shekara 10 in dai wannan salon ne to gaskiya ba zai sanyi ba, za a ta wunsa. Idan na fahimci ka kenan kwalliya ta biya kuɗin sa sosai kuwa, wallahi 100% ne dai a waje na. Wannan fim din yana ƙayatar da ni, yana nishaɗantar da ni. Wasu za su ga cewa idan ire-iren ku suna kallon fina-finan Hausa akwai watakila buri da ake da shi a nan gaba. Kana ganin cewa yanzu fim ɗin Hausa ya kai wani gwadabe da za a iya bugan kirji a duniya a ce fim ɗin ya kai mataki? Ai in ba dan wasu matsaloli ba, ai tuntuni ma ya kai. Harshen Hausa, ai daga harshen zaka fara. Ina harshen Hausa ya shiga, wace irin shuhura yayi? Harshen Hausa ya yi shuhura, ya shiga dukkan faɗin duniya fiye da wasu yarukan ma da yanzu ake tunanin ake jin su. So saboda haka dan fim, an ce fim kawai dai mun dan samu tasgaro ne a masana'antar. Muna da karancin wasu abubuwa na daga gwamnatoci, tun daga matakin ƙasa da kuma irin 'yan kasuwanmu wanda suke da hali, wanda za su tsaya tsayin daka su yadda cewa harka fim harka ce ta tattalin arziki da taimakon matasa. Kana ganin cewar akwai wani rawa da watakila idan aka dan tsikari shi ita masana'antar ta Kano za ta iya ci gaba da fitar da fina-finai masu inganci da ku ire-iren kuke kallo ku ce fim din yayi? Sosai kuwa mutanenmu suna da basira sosai. In ka duba jarumanmu suna da basira, babu irin rol din da za a basu ba su yi shi ba gaskiya. Haka in suka samu goyon baya da tallafi, ko da shawara ne da ilmantar da abubuwa da yanda ake wa 'yan fina-finai na kasashen duniya, to gaskiya harshen Hausa ba inda ba za a kalle shi ba. Wani abu ne guda ɗaya da ya fi ɗaukar hankalin ka a fim? Lokacin da yake tura wannan kurar da ya zo a wannan yanayin, ya kayatar da ni sosai. Ni kaina haida ya bugar da ni, saboda ba farkon fim din na fara kalla ba. To da naga wannan kuma shikenan, tun da naga wannan na ringa bin fim din daki ina ganin abubuwan, kuma duk sanda za a haska zan ga cewa kamar abin da aka haska mun yafi na jiya. To saboda haka wannan fim din gaskiya a guri na dai ya tafi da ra'ayina sosai.